A karon farko gwamna Ganduje ya yi magana akan hukuncin kisan mawaƙi Yahaya Sharif da ya yi ɓatanci ga Annabi. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a sashen rahotanni wanda ke kawo muku al'amura da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki daya. Idan wannan ne zuwanka karo na farko izuwa wannan channel, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa wanda hakan ba zai ɗauke ka lokaci mai tsayi ba, ka sani kuma a kyauta ake danna subscribe. Ga kanin labaran kamar haka. Gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje a ranar Alhamis ya ce a shirye yake ya saka hannu domin zartar da hukuncin kisar da kotu ta yankewa mawaƙi Yahaya Sharif da ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan za ku iya tunawa, babban kotun shari'a da ke Kano ta samu Yahaya Sharif da laifin yin ɓatanci ta kuma yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. A watan Maris ɗin shekara ta 2020 ne mawaƙi mai shekara 22 ya rera wata waƙa mai ɗauke da ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma yaɗa ta dandalin sada zumunta ta WhatsApp, wanda hakan ya harzuka zukatan al'umma. Da yake jawabi bayan taron masu ruwa da tsaki a ranar Alhamis, Ganduje ya ce kotu ta ba wanda aka yanke wa hukuncin wa'adin kwana 30 don ya ɗaukaka ƙara. Idan ko bai ɗaukaka ba, ni a shirye nake wajen rattaba hannu a hukuncinsa. Gwamnan ya ƙara da cewa idan kuma wanda aka yanke wa hukuncin ya ɗaukaka ƙara, za mu jira mu bi shari'ar har zuwa kotun ɗaukaka ƙaran. Idan ya sake ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli kuwa, za mu bi shi can ma. Idan kotun koli ta jaddada hukuncin da ƙananan kotunan suka yanke, to ni kuwa ba zan ƙara ko minti ɗaya ba wajen saka hannu a dokar aiwatar da kisa a gare shi, a cewar Ganduje. Ganduje ya kuma koka akan yadda ake ƙara samun yawaitar kalaman ɓatanci a 'yan kwanakin nan. Ya ce babu shakka gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba har sai ta magance wannan matsalar. Gwamnan ya kuma yaba wa hukumomin tsaro bisa ƙoƙarin da suke yi wajen tabbatar da doka da oda a faɗin jihar. Ya ci gaba da cewa a jawaban da malaman addinin musulunci suka yi da dama sun nuna goyon bayansu kan hukuncin kisar da kotu ta yanke, inda suka ce wannan ita ce hukuncin da ya dace ga duk wanda ya yi ɓatanci ga Annabi. Ɗaya daga cikin malaman, Malam Usman Makwarari, ya bayar da shawarar cewa kamata ya yi azartar da hukuncin kisar a bainar jama'a domin ya zama izina ga sauran mutane. To Allah ya kyauta ya kuma ba wa gwamnan damar saka hannu akan wannan takarda da mafi yawanci ko in ce duniyar musulunci suke buƙatar haka. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Don samun labarai a koda yaushe, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa.